Waɗannan su ne teku guda biyu da suke gauraye da junansu, wannan bai shiga wancan ba, wancan bai shiga wannan ba, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake maganar su a cikin Alƙur'ani. Suratul Furqan aya ta 53. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa huwa allazi marajal bahraini haza azbun furatun wa haza milhun ujajun waja'ala bainahuma barzakan wa hijran mahjura. Kuma shi ne ya gaure tekuna biyu, wannan mai daɗi mai sauƙin haɗiya, kuma wannan gishiri gurɓatacce, kuma ya sanya wani shamaki a tsakaninsu da kariya mai shamakancewa. A cikin suratul Rahman aya ta 19 yana cewa marajal bahraini yaltaqiyan, ya gauraye teku biyu, ruwan daɗi da na zartsi suna haɗuwa. Aya ta 20 yana cewa bainahuma barzakhun la yabdiyan, a tsakaninsu akwai shamaki, ba za su ƙetare haddi ba. Sannan wannan teku da kuke gani a yanzu haka, ɗayan yana da daɗin haɗiya, ɗayan kuma na gishiri ne mai zartsi, kamar yadda Allah yake faɗi a cikin Alƙur'ani. Ya kai ɗan uwa, ba ina nufin kai following ɗina ba ne. Fata na idan ka kalli wannan bidiyo ka ce tsarki ya tabbata ga Allah, ko da baka rubuta a comment section ba, amma dai ka daure ka tura wa koda mutum ɗaya ne. Buɗaɗɗiyar wasiƙa ta gani da ido daga ɗan uwanku Mansur mai gaisuwa, ɗan da'irar Batula ta yi karamci foundation. Allah ya ƙara wa annabi daraja, maƙiyansa Allah shirye su koma masoya.